ka san garin da ka to birni na wala ko ni wala da wuri ka samu ina samu abin da zai sa da baki na in hisga na in ciko na yi sana'a ta kai kala 57 kuma haka ma dole business din da nika yi kasuwancin da nika yi shi za ka hara limozin ba kuma tana yanzu za a buga ta game ka gane ka dai kama lura ka tecin kana gida ko ka duka ka gaisa wannan wuskar ka irin abin tausan hello Alhaji Abdullahi kai sai kaga uku baka ci abinci ba ya an kai na tura ma kudin kaya kuma har yanzu kayan ba su iso ba ya an kai haka gaskiya bai kamata ba ban jin dadin yana haka nan kwanakin baya ka min haka nan to ya bai da matsala a sai na ji ka wa alaikum assalam ya kai ya dama bakin tuwa shi yadda muke wala da haɗe yankin gawa musan kowa ba wala kuma gashi wala waya ta mutu ba mu da cayi don Allah so mu kaɗan taimaka mana da yanka sai mu samu mu kira shi mu ja mu shi kenan